je daji mu yi farauta masu bindiga su halbe mutum. Wannan labari ne. Kamar ya labari. Wannan labari ne. Kai ba ka sauraron rediyo. Ba ka sauraron rediyo. Rediyo. Ba ka kallon talabijin. Rediyo ya kamata mu saurara ko mu gani a ƙasa. Ana muna kare ana sulhu da barayi. Baka ji kokarin da Bello Matawallan Marano ya kai ba. Bardan ƙasar Hausa. Gwamnan jihar Zamfara baka ji kokarin da ya wajen sulhu ba. Baka ji sulhun da an kai ba. Amma ka ce daji yanzu lahiya lau. Duk inda za ka shiga ka je kai horota kalami laya. Matsawar dai kana da lasisi na maharba to lalle tabbas zaka shiga daji amma in dai baka da lasisi to kai ma ka sani hukuma na nan to ko yanzu ga bindiga da haka rika in dai ka tabbatar da baka da lasisi kana gamuwa da dan doka to ka san inda kai tsaya kai kana ina gani ga kanan ko gaskiya ne da Bello Matawallan Marano wannan kasar Hausa yana iya ka kokarin sa kuma muna yaba mashi saboda da ya muna abun da bamu taba samu ba da an ka kashe mu an ka kashe mutanen mu sai da ai kunnan uwar shagu amma yanzu Matawalle da kai ne ka shiga daji kauyuka yana kai gaisuwa ta'aziyya akan wanda al'amari ya faru da suna yan bindiga kuma ga babban guzuri tallafi kuma na rance da Allah duk uban da aka sa hannu da kashe al'ummar da aka ji hazan horo Allah ka sa ya faru da yan gidansu amin Allah ya bari shi ke kenna kai ko da kai ne ko da ni ne ko da wangana ko da wancan ne ko yancan wajen domin ga namu nan barko mun rike Allah mafifici kullum shi za ya kare mu shari na mutum da arjan mugu da muguwa su kyale ba mu dora don mu sauke ba mu fara don mu daina ba